Fadila, ya aka yi me ya kawo ki gidanmu? Ya ba zan zo gidanku ba, sai kiran wayanka nake kai dagawa. Shi ne za ki zo gidanmu saboda na ki daga wayanki? Ya ba zan biyo ka ba, na kira so nawa baka fikin ba. Kamar ya saboda kina kiran waya na bana dagawa sai ki biyo ni har gidanmu? Ba dole ka ganni ba. Me ya kawo ki, ya aka yi me ya faru, me ya kawo ki gidanmu? Dama ya dauke da cikin ɗanka ne, sai sa na zo. Kuma ka sani na faɗa maka kana neman ka wulakanta ni. Yanzu Fadila kina dauke da ciki na kuma sai ki biyo ni har cikin gidanmu, kin zo da ki ci mun mutunci ki tona mun asiri? Ai saboda hakan na biyo ka. To na kira ka baka fiki. Ma hajiya na nan fa da Allah. To ai saboda haka na zo. Kin zo ne ki tona mun asiri? Da Allah fita, da Allah, da Allah mu fita. Ba inda za ni. Kan mu da Allah. Ba in. Tafida. Hayani me kuke haka? Biyar Allah me ya faru? Ku tambaye shi. Hajiya wai ina wata ta wuce, ta zo wucewa ne ta kofar biki dai ta ce wai za ta shigo tana neman taimako kan tana ciwo. Ayya Allah sarki, sannu kin ji? Sannu baiwar Allah, sannu kin ji ko? Sannu baiwar Allah. Amma Tafida, ina ciki sai na ji kaman kuma tana ambatan ciki. Hajiya wai cikinta yana kanta, cikinta ne yake ciwon kai, shine ta ambaci cikin gaba ɗaya, tana taimako take nema. Sannu kin ji? Allah ya baki lafiya. Kamanya.